abin da yasa nake son zuma kai saboda taurari sun nuna mana kai zaka gaje farkan tigar tushi kristin mataka kan buta kashi ki kurdan da kafi tanga ta bai الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kamar yadda na tashi a nan wurin na son wata magana a gare mu dangane da irin sadaukarwa da kuke yi da kuma ɗan uwanku da ƴaƴanku a tafarkin Allah ta ku da na kusa da ku zuwa kama hanya. anan ne za mu sallama da sauran yan uwa da fatan Allah hada fuskokin mu da alkhairi kuma dai insha Allah bayana ga ma'ibina malam Shingunul Gazi zai kasance ya ci gaba da jagorancin mutane a sallah da kuma sauran ibadu baki da sai a gaya wa sauran yan uwa da ba sa nan fatan Allah hada fuskokin mu da alkhairi. akramakallahu Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku daga sharrin wayannan makiya azalimai, kuma Allah ya ba ku nasara da galaba akan su.
Chakulumo. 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 Kai, me ya kawo ku kasanmu? Munanan halittu irinku, me ya kawo ku kasanmu? Mu musulmi ne, mun zo mu isar muku da addininmu na musulunci. Ku karɓa addininmu na musulunci, ku bauta Ubangiji shi kaɗai. Kai! Ku samu tsira a nan duniya, ku samu kubuta ranar kiyama in an mutu. Ku bauta Allah shi kaɗai, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin ruwa da iska, Ubangijin da ya halicci iyayenku da ku kanku, Ubangijin da ya halicci dutsen da kai kai, shi ne kuma Ubangijin da ya halicci gundumir ɗin. Ɗin shuru, in ba haka ba yanzu sa fille wannan mummunan kan naka. Ɗaya wanda kake kauna na gundumurki, ko ƙwanƙan magana abin shan ruwan manya, jiya ɗari na manya ne, wane yaro, wata wangewa ta kira hakumi, babban zaki, ta zakanya, ta ɗaya kanka, ta ɗaya wanda kake kauna na gundumurki. Yanzu mene ne abin yi? Gundumurki shi baki sarki, an zo da aka saba yi, an je an ninka musu. Bayan azabar da ake musu, tun da ya ce akwai wani bangijin da ya fi gundumurki to zai karɓe shi. Ubangijin kai wace ka? Ubangijin naka ya zai karɓe ka a gurin sarki mai gundumurki. Salonka, ka zauna, don gundumurki, babban kankan kafi, akan kaɗa wa babban sarki, wane yaro, babban mutum, abin shan manya, jiya ɗari, abin shan babban mutum, wane ƙanana, sa'un jiwa, ta kira rakuri, babban zaki, za babban zakanya, wane kare, a gaishe ku mutanen gobarau. Tabbas bautar gunkin gundumurki naku ne, shi muka gada kaka da kakanni. Abin da ya sa na tara ku yau saboda ku sani cewar akwai wasu baƙi da suka zo da wata sabuwar al'ada wacce ta saba da tamu, don haka nake neman shawarar ku, me kuke so a yi musu? Ya sarkin duniya, wanda mulki ya daɗe da mulkinka, wayannan mutane jininsu rabon gunda mulki ne, dama ya daɗe ba a yi masa yanka ba, ya jima yana kishin jinin mutane. Ku kama wannan mummunan tsohon, ku tsinke kansa a shayar da gunke gundumurki da jininsa. Kai wannan kafiri sarkin azalumai, ka dakata ka ji, ni yaro ne matashi sabon jini, saboda haka ina kira gare ka ɗauke ni ka je ka aikata abin da za ka aikata a maimakon mahaifina. Ba zai gagara ba yaro, ku ci wannan tsohon, ku ce ku kulle shi, wannan yaro ce ku danna kansa ku shayar da jinin gundumurki. Ai dole!
Wanda mulki babban mulki babban gumaka, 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 mulki babban mulki babban gumaka, wanda mulki babban mulki babban gumaka. Ya Allah, ka jefa juriya da sadaukarwa a cikin zukatan mahaifana ya Allah. Ya Allah, ka shirya da wa'annan bayana ka in masu shiruwa ne, in kuma ba masu shiruwa ba ne ya Allah. Ya Allah, ka gaggauta jefa matsanancin kamunka a gare su ya Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu ita ce za ka fita ka garinku. Na'am. Kafin safe. Kada ka fita nan. Na'am. Akwai mutanen mu. Na'am. Za su iya ganin ka. Ta barka lafiya. Yaro, tako menene labarinka? Ko me ya kai ka kamin irin wannan al'amari wanda ka kubutar da ni daga irin wannan musiba? Ko alhali kuma kana daga cikin mutanen garin nan? Baba. Na. Ni bardi ne daga cikin baradan wannan gari. Amma a rayuwata babu abin da na tsana irin kashe wanda bai da maka. Ko kuma na ga ba hari kuka kawo mana ba. Sannan na biyu, jarumtar da ɗanka ya nuna ita ce ta birge. Ni kuma ina so in ga mutum jari. Wannan shi ne abin da ya sana kubutar da kai.
sannan ina so ne ma tambaya baba. Menene dalilin da ya sa kuke zuwa garinmu kuma duk da kun san ga abin da muke yi? Me yasa? Mu mabiya addinin musulunci ne. Addininmu na musulunci muna bauta Allah ɗaya ne tak, wanda shi ne mahalicin wannan samar da kake ganinta, da taurari da wata da ranar da ke cikinta. Shi ne mahalicin wannan ƙasar da kake kanta, da wannan bishiyoyi da koguna da dutsuna. Shi ne ubangijin da yake tafiyar da jiragen ruwa a cikin tekuna, ubangijin da yake dawowa da numfashi yayin da ya karba. Shi ne ubangiji ɗaya wanda muke bauta, ya aiko da manzon ƙarshe Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama da saƙo na ƙarshe, wanda ya kasance saƙonsu ne muke isarwa gare ku domin ku samu tsiyanan duniya da ranar kiyama. Don haka ne har wannan abu yake faruwa da mu. Kana nufin wani ubangijin naku har ya fi gundumurki? Ubangijinmu Allah ta'ala shi ya halicci gundumurkin ma da kuke bautawa. Baka gani ne gundumurkin da kuke bautawa hatta kuda ma in ya hau kansa fa baya iya ture kansa. Dole sai dai ku ne za ku ture mishi, baya amfanar da kansa, komai baya cutar da kansa, haka zalika baya amfanar da ku, baya cutar da ku. Ubangijinmu shine ubangijin komai da kowa, wanda kake gani da wanda baka gani. Baba, addinin ku yana da kyau, amma ka san abin da muke bautawa ya yi ƙarfi a cikin zukatan mutanenmu. Saboda haka canza mana shi abu ne wanda ba zai yiwu ba. Don haka baba, na barka lafiya. Yaro, na labarin ɗana ne Sa'ad. Wannan yana nufin an kashe shi kenan. Alhamdulillah, na gode Allah da ya bani ɗan da aka karɓe shi a tafarkinsa. Allah ya samu adamshinsa, ya samu kyakkyawan makoma, ya samu kyakkyawan rabuwa da duniya. Kana nufin kana farin ciki da kashe shi da aka yi? Ina farin ciki yaro, domin ko ya zo duniya ne mai bauta ubangijinsa, ya batta yana mai bauta masa, domin ya bar duniya domin isar da sakon Allah gare ku, aka kashe shi, wanda ba dan ya ce Allah ba, da haka ba ta faru da shi ba. Yaro yana da kyakkyawan makoma, Allah ya samu adamshinsa, kai kuma na gode. Allah maka sakayya mai kyau. Na barka lafiya. اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون. الله نبي انت بالله بالعزه يا الله تعالى كنت ايماني ازوج في الشريعه في شريعه الايمان. Ya Allah ta'ala na roƙe ka da girman ka daukar ka sai Allah ta'ala ka kare bayan ka waɗannan da suke bautar wani ka Allah zuwa ka zanta ka kai ya arhamar rahimin. Ya Allah ka ansa addu'a ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Malam sani da dawa. Yawa, sani. Ina sa'adu. To, Allah mai yawan kyauta da ya ba mu sa'ad
ya karɓi kayansa domin ya ba shahada. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
musaya ta dula yayi ta kai da barada ya ya ɗanɗana koda ya daina ya tafasa Yaya duna baki mai bakara biya me ya faru ya ga sarki kenan to duna Allah ya kama ya zo kullu